Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Faiza Ahmad wacce aka sani da Gwagwat Amira a kafafen sada zumunta. Ku zo mu yi ɗatto tare da ku. Ɗatto wani abincin da ke da sauƙi kuma yake da ƙara lafiya. Ku zo domin ku ga yadda nake yin nawa. Da farko ne na fara da ɗaukar ganyen da zan yi amfani da shi ne. Wannan rama ne da kuma sori. So sai na sa gishiri, na sa ruwan ɗumi, na wanke shi ya fita sosai. Saboda za a iya samun ƙasa haka. Da na tabbatar ya fita yadda nake so, sai na sa ruwa a tukunya, na sa rama na a ciki, sai na ɗauko gishiri na sa kanwa. Abin da ya sa na sa kanwa saboda ya kashe min duka tsamin da ke cikin raman nan ne. Da na tabbatar ya dafu yadda nake so, sai na sauke shi, na sa ruwa na wanke shi sosai har sai da ruwan ya zama fari haka alamun ya fita kenan. To na riga na dafa shinkafa na, nan duka abubuwan da zan yi amfani da shi ne ƙuli-ƙuli, rama na dafaffe, shinkafa, attarugu da tumatur, sai chili oil da chili sauce. Sai na sa shinkafa na da rama na a cikin bowl, sai na jujjuya su suka juyu sosai, na tabbatar ko ina ya ji. Sai na sa ƙuli-ƙuli shi ma na jujjuya shi da kyau da kyau. Sai na ɗauko tomatoes ina da albasa da na yanka, na sa shi ma a ciki, na jujjuya. Wannan abincin da ke da sauƙi da kuma ƙara lafiya da za ka iya yin shi ma iftar ko kuma masahur. Sai na ɗauko chili sauce ina, wannan yaji ne dai. Sai na sa chili oil ina shi ma, sai na jujjuya shi. Na tabbatar da cewa ko ina ya juyu da kyau da kyau. Shi kenan sai a yi serving, a yi enjoying. A sha ruwa lafiya.